abin da za ka yi shi domin Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa nake addu'a cewa ya Allah duk abin da zan yi ba dan kai ba karka bani ikon yinsa. Karatu ne, fatawa ce, karantarwa ce, wani abu ne na alheri zan yi wani, ya Allah in dai ba dan kai zan yi ba kada ka bani iko a kansa. Domin babban riba shine ka yi abu domin Allah kuma ka gina abin kan ilimi, tataccen ilimi. To wannan ya kamata mutane su gane cewa dukkan abin da muke yi muna yi ne bisa ga abin da ilimi ya hukunta, ingantaccen ilimi gwargwadon ɗan abin da Allah ya bamu na ilimi ɗin. Ilimin namu bai ta kara balle ya karya. Kar wani ya taɓa tunanin cewa muna abu ne dan kaza, wane dan yana ɓangarenmu shi yasa muke ba da kariya kan kaza, wane kuma dan bai ɓangarenmu shi yasa muke suka muke aibata shi. Ba haka ba ne. Ko da tafarkin sunnan nan da nake kai, wato na gamsu ne bisa dalilai na ilimi cewa shine tafarki na gaskiya. Inda na samu dalilai tabbatattu ingatattu cewa tafarkin ɗariƙa gaskiya, da ɗariƙa zan yi, ba abin da zai hana ni. Saboda na farko ni ba yaron wani bane, ba yarda wani nake ba ni mai gida, ba ni wani wanda zai ce shi yake bani abin da zan ci, abin da zan sha, tufafi, kuɗin makarantar yara na, inda nake zaune shi ya bani nake zama. Babu wannan mutum. Ni nake wa komi na rayuwa. To da haka menene zai zama sababi da zan ji tsoro? Babu sababi. Don haka dukkan wani wanda muke girmama, muke mutuntawa, muna girmama shi ne gwargwadon rukunsa da sunna din, da tsayuwarsa da gaskiya a kowane bangare yake. To ya kamata mutane su gane wannan kuma su fahimci wannan, su lura da wannan. Yanzu kalubale da na samu a rayuwa da cutarwa iri-iri, ai bangaren masu da'awar sunna ne, wanda suka ce ni dan boko haramun ne, bangaren masu da'awar sunna ne. Wanda kafin masu san boko haramun din kuma yi na fara ma yakarta, kafin wani ya zauna da Muhammad Yusuf ne fara zama da shi a railway. Amma tun da ba a yi rikodin ba, ba a yada ba, babu wanda ya sani sai shi, sai kuma wanda suke tare da shi. Shakaushi yake zuba mai ruwa a kofi a lokacin muna tattauna da Muhammad Yusuf, har na kai shi bango. Amma tun da ban fito na ci mutuncinsa ba, ko an ɗauki abin an yada ina talla da abin, to da haka wasu sai suke cewa mani dan boko haramun. Kuma cikin masu da'awar sunna ne, ko a hada sharri da mata a yi kokarin kulla min sharri, wa suka yi wannan? Masu da'awar sunna ne. Makirci iri-iri, babu wanda ba a yi ba. To wannan sai ya zan wasu sunna sun min sharri. A'a, bayan da za a yi in soki sunna saboda abubuwa guda uku. Abu na farko, ai ba su ma san me sunnar ba, shi yasa suke haka, da'awa ce. Sannan abu na biyu, kasuwanci suke yi da sunna ɗin, ba wai sunna suke kira zuwa gare ta ba, a'a suna daga kansu ne da jinginwa ga ita sunna. Sannan abu na uku kuma, tafarkin magabata ya gaji haka. Duk wanda ya ɗauki hanya ta gaskiya sai ya ci karo da abubuwa irin wannan. To wannan abubuwa su ne abubuwan da suke kwantar da hankali kuma suke samun nutsuwa. Dama haka abin yake. Ai na kai ne shi ya sa ma ake min wannan abubuwa. Inda ban kai ba kaga da banza za a yi, dai saboda na zama kayan banza. Amma tunda ban zama kayan banza ba, kaga ba za a yi banza da ni ba. To shi saboda haka duk wani wanda zai yi kaza yana bata kansa lokaci ne, ban ma san me yake ba. Wato wani iko na Allah, wanda suka amsa sunan malamai ma a duniya, na yadda malamai ne, na gamsu malamai ne na ilimi, ba ma kowa nake saurara ba, ba wai kuma don raina iliminsu ba, a'a saboda ba na lokaci ba. To ina ga wani da zai zo ya yi wani abu kuma yi tunanin wai zan saurara, ina nake da wannan lokacin. Yanzu ko Ibrahim Makari da na yi tsokaci a kansa, wata ƙarya da yaushe ku Ibn Taymiyyah, ban san me yake ba. Ina hanya cikin azumi zan tafi tafsiri, na kusa zuwa ma masallacin da zan yi tafsiri, sai na ga waya tana ta haske, ina daga waya sai aka ce ma ai ga wani abu an tumu, da Allah in saurara. Ina saurara sai na ji wannan magana ta shi Makari yana akan Sheikh Ibn Taymiyyah. Nan take cikin iko na Allah da ganin damarsa, iya abin da na karanta kawai shi na tsaya na yi tunani, na san wannan magana babu ita.
maganar al-zahabi kuma ga wuraren da ya ambata na je wajen tafsirin kuma na faɗa sai daga bada na da gida kuma sai na koma na yi muraja na bibi littattafai saboda sha'anin kokalwa kuma cikin iko na Allah sai na tabbatar cewa lalle abin da na faɗa din kuma haka yake game da al-zahabi amma da na ibnu taymiya wannan babu shi da na san babu shi yaqinan saboda na karanta littafin ba so ɗaya ba so biyu ba na san babu magana ban san me yake yi ba babu wani abin da yake faruwa balle har in zauna wa in bibi mutum na nake da wannan lokacin kai baka ma san da wanda kake magana ba ni iyalai na ma muna gida ɗaya da su sai su kwana 4 ba su ganni ba kuma gida ɗaya miki za mu kwana tare mu tashi tare to ina kuma ga wani mutum saboda babu wannan lokacin wani abin ma mun ji sai irin su malan kaki su ne za su kirawo wani lokaci in na samu dama na daga an ce kaza ko su turo ko kaza ka ba na saurara ban san me ake yi ba in ma sauraron zan yi akwai malamai dakka su zan yi ta dannawa ita saurara ga irin su ashekul albani irin su ashek ibn bas irin su ashek ibn usmin duk suna da tasajilat na ilimi amma babu lokacin kuma ina so amma ina zan zo in saurari wani ya ce kaza babu wannan lokaci ya kamata yan uwa su kula da lokacinsu kuma su yi amfani da shi saboda lokaci shine mafi tsadar abu shi lokaci ba a aransa ba a tsintuwarsa ba a siyansa ba a gadarsa sabanin kuɗi zaka iya gado zaka iya aransa zaka iya tsintuwarsa amma lokaci fa in ya tafi ya riga ya tafi la yu'awwadu bi khilafil mal fa innahu yu'awwadu ya kamata mu ribaci lokacin mu wajen yin karatu da jajircewa da botatawa Allah da kuma bibiyar malamai idan ya zama da irin su al-Imam Ahmad bin Hanbal kamar yadda al-Khatib al-Baghdadi ya kawo a sharafu ashabil hadis da isnadin sa yana cewa ma ziltu atlubu al-ilma hatta udkhala al-qabra ba zan gushe ba ina neman ilimi har sai an sanya ni cikin kabari hatta udkhala al-qabra to ina ga wanda yake ba shi ba kuma ina ga wanda yake ba shi ba to wajibi ne mu daina biye rudu da hayaniya da sauransu mu dage da bibiyar abubuwa wanda suke na ainihin ilimi wannan shi ne saboda haka a kula da wannan Allah ka azurta mu da yin abu domin ka girma a neme shi wajen Allah subhanahu wata'ala shine mai bada girma babban abin girma kuma da zaka samu wajen Allah shine ka yi aiki domin Allah bisa ilimi dan ka zanto karɓaɓɓe wajen Allah to shikenan kuma ka riga kai ne ka riga ka hai to wannan shine abin kula saboda haka muna yin addini ne gwargwadon abin da ilimi ya nuna mana cewa kaza daidai ne ba wai bangaranci muke ba ko kare wata kungiya ni dai tunda nake kaga a rayuwata ban taɓa yin izala ba kuma ba zan yi ba insha Allah ma'ana ban taɓa yin izala ba a matsayin kartagi na ƙungiyar izala amma kuma ni ɗan izala ne ta fuskar manufar da aka kafa izala shine gusar da bid'a da kuma tsaye da sunna amma ni ba ɗan izala ba ta fuskar a matsayin mai kartagi na ƙungiya to saboda haka muke tafiyar da abubuwa kuma malamin izala duk wani mai da'awar sunna a ƙasar nan malamin izala suna da falala a kansa ban taɓa sanin littafin fatahul qarir ba na ashokani sai ta hanyar malam bawa shekara 35 zuwa da shida na je yana faɗin littafin na gan shi ma a labararin mahaifina har na gane ma ashe fatahul qadir din ma ba ɗaya bane akwai fatahul qadir na ibn al-humam fil fiqh al-hanafi ga irin su mai shafi duk da wasu shafukan da yake faɗa abubuwan ba haka suke ba amma dai an ƙaru an san cewa ka faɗi magana ka ce a littafi kaza wannan ba alheri bane a lokacin a ƙasar nan akwai malaman sunna din amma ba sa fitowa su yi da'awa a bayyane har a ɗauka a kasar a yada a iyaka kawai su suna wadatuwa da kansu sai kuma wanda ya rabe su kuma a lokacin ganin al'ummar ga yanda take sai ya zanta kawai shagaltuwa suke da kansu sai yan bidi'a su suke da dama da ƙarfi su ne ma suke tafsiri na azumi da sauran tarurruka irin nasu to izala ta fito take wa'azi da karantarwa wannan shi ya bayu aka sanya wa mutane kwaɗayin wa'azi da majalis na ilimi da sauransu to dan an samu wasu lalatattu gurɓatattu sun shiga ƙungiyar sun yi wani abu na ɓarna
to ka ce kuma duk izala ta barnar ga waɗanda suka yi ta, kamar masu cewa ne ai malamai sun lalace. a wanda da ya baka ba daidai ba takaita a kansa, shi yama ba daidai ba, amma ga ce duk malamai sun lalace, wannan ba gaskiya bane. haka dan an samu wasu ɗaiɗaiku a ƙungiyar izala sun yi ba daidai ba, to zalunci ne ka hukunta ƙungiyar gaba ɗaya. a'a ka takaita barnar a iyakansu, kuma kowace tafiya akwai wannan. to a haka za ka ga al'amura suna tafiya daidai. to amma al'insafu aziz, kamar yadda al-zahabi ya faɗa a siyaru a'lamin nubala a tarjamar Muhammad ibn Hassan wanda yake al-mahdi limamin shi'a na 12, da kuma tarjamar ibn Hazmin zahiri a littafinsa siyaru a'lamin nubala, ya ce wal insafu aziz. to shine babbar matsalar da muke ainihin fuskanta. to da haka wajibi ne kula da wannan, kuma wajibi ne a wato ainihin lura da wannan. Allah ya sa mu wanye lafiya. shi yasa ni a tarihin rayuwata ban taɓa yin aboki ba, aboki da ma'anar aboki khas a wajen bahaushe. sai dai akwai abokanai ta fuskar da'awa, wa'azi, abokanai ta fuskar wani aiki ya haɗa ka, makotaka, ta fuskar zama gida ɗaya kamar 'ya'yana duk abokanai na ne, matata abokiyata ce da sauran iyalai na. to amma dai wai aboki wanda zai zama na aboki da ma'anar yare, wanda an bahaushe ce aboki kaza yake nufi, ban taɓa yi a rayuwata ba. wannan shi yasa yake min saukin kowane mutum zan iya fita daga harkarsa in wanke hannuna daga lamarinsa, tunda daman alaƙa ta addini ce. sai dai yan uwa da masoya wannan ana tare da su, makota irin su Dr. Takai, irin su Abbas da sauransu, wannan yan uwa ne. to wannan shine abin da ya kamata mutum ya mai da hankali a kansa. lokacin da matsala ta taso, waɗanda ake kira da almadakhila su kuma suna cewa a sururiya, ba irin kokari da ban yi mana hamzatul wasli domin tun kuɗe fitina da kokarin haɗa kan ahlus sunna. tunda mafi yawan usul din an haɗu, wasu abubuwa ne aka samu saɓani, to ga waɗanda din mun haɗu akan cewa maɓarnata ne, to mu dunkule mu yaƙe su mana, akan mu zo mu rinka yaƙar junanmu. to haka mutanen nan na yi ta bin su, na maida su kamar kwai. to waɗanda suke cewa 'yan sururiya su suna ganin cewa an ne ma shugaban madakhila ne, su kuma wanda suke ce musu 'yan madakhila suna ganin cewa kuma a ina ɗaure 'yan sururiya gindi. to ka ƙarshe da abin ya bayyana cewa babu Allah a lamarin, sai na wanke hannuna na fita daga harkar kowa, la madakhila wala sururiya. to wannan shine asali a rayuwa. duk da ni wannan alƙab din ban yarda da su ba, amma da na faɗa ne saboda a san da suwa nake. wancan mutumin da yake da awar wani bai taɓa zama ahlus sunna ba, wani ɗin ikhwan, ba irin ƙoƙarin da ban yi ba na in haɗa shi a zauna da waɗanda yake bid'antarwa, amma ki yadda. to abubuwan sai a hankali. Allah samu wani lafiya.